sarki Allah wutiri haskaka wannan al'amari ban sirrin harshen halara dan narke a Muhammadu ne Allahumma salli ala sanadi mamaki bahi ya mamaki wa bashir muslimin al-madani mudiran wajha al-fati lima umri ayyan abdi wai kagani daga Karshen sana kuma annabi ne sassare mai asali amma a zahiri kuma bana idan kuma gane shi shirin in kuma ba ku gane kun sani Allah mai yi mai gani da